Jama'a barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu yau za mu ga yadda za mu samo sunan wannan organic compound ne kamar yadda kuke gani. Ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu fara ƙirga ina ne ya fi tsawo, sai mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kun ga a kwance haka muna da carbon 6 ko? To sai mu duba in muka ɗauki daga ƙirganmu daga nan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kun ga dai duk guda ne, tsawo guda ne ko? To 1, 2, 3, 4, 5 bai kai ba, 1, 2, 3, 4 duk tsayen nan dai ya fi su yawan carbon ko? Yawwa, to sai mu ɗauki na tsayen tunda duka da shi da wanga ɗin in aka yi haka duka 6 6 ne, sai mu ɗauki na tsayen. Kun ga waɗanda za su zama me? Za su zama muna rassa kenan. In mun fara ƙirganmu daga dama muka yo hauni za mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6. In mun fara kuma daga hauni muka yi dama za mu ce me? 1, 2, 3, 4, 5, 6. To ina ne muke ya fi kusa da reshe? Kun ga daga nan carbon na 3, amma daga nan carbon na nawa? Na 2. To kun ga za mu fara ƙirganmu ne daga dama mu yo ina? Mu yo hauni. Haka ne ko? To kun ga mun samo wannan kenan. To kun ga yanzu wanga ethyl ne. Ethane ne amma an cire mashi carbon guda ko hydrogen guda ya zama me? Ethyl. Wanga kuma methyl mun dai san shi. Wanga shi ne karo na farko da muka samu ethyl ko? A matsayin reshe. Wanga kuma mun samu shi ma methyl. To ga methyl guda 2 ga ethyl guda 1. Kuma kun ga rukuni guda suke dukansu alkyl group ne. Functional group ne na alkyl ko? To tunda duka a gida guda suke, to a nan za mu fara numbering ɗinmu, za mu fara ƙirganmu daga kamar yadda muka ce daga nan mu yo haka. Kun ga 1 kenan. Na 2 tunda waɗanga gida guda suke za mu ɗauki me? Za mu fara ambatonsu ne da me? Da alphabet. Kun ga in muka ɗauki alphabet kun ga harafin E ya zo kafin harafin M ko? To sai mu ce me? To wanga za mu fara. To wanga ya faɗi a carbon na nawa ne? 1, 2, 3, 4 ko? To sai mu ce 4 ethyl. Kuna gani ko? 4 ethyl. To sai methyl group akwai shi a carbon na nawa? Akwai shi a carbon na 2, akwai shi kuma a carbon na nawa? Na 4 shi ma ko? To sai mu ce me? 2 nawa? 4 dimethyl. 2, 4 dimethyl. Mun ce 4 ethyl. 2, 4 dimethyl. Mun dai sa abu da di ke nufi biyu ko? Methyl group guda 2, guda at carbon number 2, guda kuma a ina? Carbon number 4. 2, 4 dimethyl sai me? 1, 2, 3, 4, 5, 6 hexane. 2, 4 dimethyl hexane. Wannan shi ne sunan. 4 ethyl 2, 4 dimethyl hexane. Kun ga yadda muka raba su ko? Harafi da lamba ana raba su da dash. Namba da namba ana raba su da me? Comma. Kun gani ko? Dash dash duk inda za mu rubuta harafi tsakanin shi da lamba muna sa me? Dash. Kuna gani ko? To wannan shi ne a taƙaice. A darasi na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya. In akwai tambaya a ajiye mana a comment section. Mun gode a kuma ci gaba da yaɗawa domin 'yan uwa su amfana.